to masarautar Basha ma mun ɗauka ta fi kusan shekara 400 da daɗewa, domin a rubuce kan mun san da ita tun lokacin da Modibo Adama ya tafi karban takarda da tuta don yin aikin jihadi a Fombina. A cikin wasikan da Shehu Usman ya rubuta ya bada, ya ambaci cewa Basha ma fa daga nan suka tashi, wato daga nan Sokoto kenan, a rike su rikon yan uwa. Saboda haka mun da nan sarakuna yanzu muna da sarki na 28 tun lokacin da aka fara rubutu, aka fara recording tarihin, amma yanzu an da sabon sarki tun da wancan sarkin ya mutu. Gidajen sarauta guda 6 ne a wurin Basha ma, kuma akan dauki dan sarauta ɗaya daga kowane gida yi mulki har sai ya mutu, ba a tuɓe sarki. Amma yanzu da aka kafa gwamnati kuma aka dawo da komai a karkashin constitution, sai zamanto gwamnati ta kan iya tuɓe sarki. Idan haka ya faru akan karba kuma da hannu biyu sai a nada wani sabon sarki. A cikin gidajen nan guda 6 akwai gidajen sarauta kuma guda 2 su suke ba da sarauta su. To masu ba da sarautan rabi na Lamurde, rabi na Hadiyo. Idan masu neman sarauta suka gama tambaya, wanda muke faɗa da yaren mu an saya ne, sun sai sarauta. Sayan nan ba ciniki ba ne, sun kawo kaman kogoro haka, kaman kayan tambaya an zo neman aure. To a wurin mu ana ce an je sayan sarauta. To idan 'yan sarauta sun saya kamar haka ɗan, masu ba da sarautar za su duba a cikinsu duka su ga waye ya dace. Gidajen ba da sarautar guda 2 ne, akwai ɗaya a Hadiyo, akwai ɗaya a Lamurde. Kuma an yi su haka don a samu a tantance wayanda suka zo. In ya zamanto gidan ba da sarauta a Lamurde sun yarda da mutum ɗaya, amma gidan ba da sarauta a Hadiyo ba su yarda da mutum ba, sun kawo wani daban, sai duka gidajen ba da sarautar su haɗu a yi zaɓe wanda ya sami sarauta kenan. Masu ba da sarautar ba sa sarauta.